ko bai kula mashin nan kafiretan nan lafiyar salau saboda Allah da Annabi amma yanzu ya zo ya ƙara Allah rage mun hanya wannan ce ba kenan Allah ta rage mun hanya babu mashin din tuntuni ta mutu ka duba hannu na gani ina ta faman gyara ka ce wani ku kenan ku daga an roki an tin an ne mace ko kusa ku fara kawo wani uzuri ba zan taimaka maka ba zan taimake ka kaga kawon na gado ba za a taimaka maka ba za a taimaka maka je ka rabu da shi in ba renin wayo ba tuntuni a ce ya gama shi ina ta lalace amma ina ta faman turi saboda Allah da Annabi ya ce in rage mai hanya in ba ya rena min wayo ba